'Yan uwa masu albarka na wannan shafi namu mai albarka, kamar yadda muka ɗauka muku lokaci zuwa lokaci, mukan kawo muku magunguna waɗanda sadidan ne mujarrabun, an gwada an gani kuma an ga aiki. Yau ma kamar kullum mun kawo muku wannan magani na wanda yake narka kitsen jiki, sannan kuma yakan narka zaƙi da maiƙo da yake jikin ɗan adam. Abun sadakan wannan magani ba wani abu bane mai wahala, kawai muna so ne ka yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa wani group na WhatsApp, kamar group guda 3, shine abun sadakan wannan magani. Waɗanda kitse ya musu yawa a teɓarsu, zaƙi maiƙo ya musu yawa a jikinsu, za su iya jarraba wannan haɗi kuma za su ga alfanun shi. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan don kawo muku wannan magani, muna so ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa wanda zai na baka alamar cewa da zarar mun ɗaura abu za ka ga alaman shi. Wannan magani dai ba wani abu bane illa tafarnuwa da kuma ruwa wanda ake sha da tafarnuwa. Yadda ake haɗa wannan magani shine yanzu za mu sako muku shi a bidiyo ku ga yadda ake haɗa shi, sannan kuma abu ne mai sauƙi wanda zai narka maka zaƙi da maiƙo da kitse na teɓa da ke jikin ɗan adam. Za ka samo tafarnuwanka ƙwalli 6, ka ɓare su, ma'ana 'ya'ya guda 6, ba ƙwallon gaba ɗaya ba, 'ya'yan ƙwalli 6 za ka ɓare su. In ka ɓare su sai ka zuba su, sai ka buɗe goran ruwa ka zuba a cikin goran, sai in ya kwana sai ka ɗauko wannan ruwan da safe kafin ka ci komai, sai ka cinye tafarnuwan da suke ciki. In ka cinye su sai ka sha ruwan. Sannan kuma ga wanda ba za su iya cinye ita tafarnuwan ba, suna da zaɓi, za su iya daddatsa ta gutsil 'yan ƙanana, sai su zuba ta a ruwan, ta yanda in sun zo suna shan ruwan za ta na wucewa cikin cikinsu ba tare da sun ci ba. Wannan magani mujarrabun ne, an gwada kuma an gani. Kai ma ka gwada, sannan kuma kai sharing wa 'yan uwa wannan bidiyo domin su amfana. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, shine zai ba mu damar mu ci gaba da tuntuɓar masana magunguna na gargajiya waɗanda za su amfane ku. Muna nema muku wasu magunguna. Mu haɗu da ku a gaba domin kawo muku wani maganin in mun je mun samu a wajen masana magani.